Assalamu alaikum warahmatullah. Wannan bidiyo zan yi shi ne musamman saboda mai girma sanata Barau Jibrin Maliya. Babana Allah ubangiji ya kara maka lafiya kuma Allah ya kara maka hakuri. Wannan bidiyo dai na fito ne zan yi shi in baka hakuri a madadin su Zara da suka yi bidiyo suka yi tuntuban harshe suka faɗi maganganun da bai kamata ba. Akwai wata yarinya Zara ita ce ta jagoranci bidiyon tare da wasu mata suka haɗu suka yi maganganu akan ka, wanda a cikin maganganun sa suke ambata kalmar ta'addanci, wanda kwata-kwata ni wannan bidiyon ban ji daɗin shi ba, kuma dukan mu ma dai bamu ji daɗin sa ba, kuma ba su kyauta ba. Hakika sun yi sabatan baki sai tuntuban harshe, kuma a girma da kake da shi a wajen bai kamata a maka irin haka ba. Sannan kuma ni ba zan taɓa manta da kai a cikin rayuwata ba, saboda ka ɗauki kafa tun daga Abuja ka tafi har Maiduguri saboda mu. Wannan alkhairi ne da dukan mu muke godiya akan shi, wanda ba za mu taɓa manta da shi ba. A madadin abin da su Zara suka maka, ina mai baka haƙuri babana, Allah ubangiji ya baka haƙuri, Allah ya huci zuciyarka. Ina mai baiwa iyalanka, matanka da 'ya'yanka haƙuri, ina mai baiwa masoyanka gabaki ɗaya haƙuri. Hakika ba a kyauta muku ba, dole za ku ji babu daɗi a cikin zuciyarku, amma ku yi haƙuri don girman Allah, ku yi haƙuri. Duk wani wanda ya kwana ya tashi a cikin APC, ina mai bashi haƙuri a madadin wannan abu da ya faru. Sannan kuma duk wani wanda ma kawai a gari ya ga bidiyon ya ji bai ji daɗi ba, ina mai bada haƙuri ga baki ɗaya madadin su don girman Allah. Ai haƙuri, Allah ubangiji ya ƙara maka lafiya, kuma Allah ubangiji ya huci zuciyarka, ya huci zuciyar masoyanka. Ina maka fatan alkhairi, aminci Allah ya tabbata a gare ka. Thank you. Ai idan ubanki ne shi, ba za ku sa karuwai da 'yan daudu su ci mutuncinsa su bata mai suna ba. Deputy Senate President fa yau a Najeriya, idan ana buƙatar mutum ƙwara hudu su tsira su rayu, idan ana buƙatar a kashe kowa a Najeriya banda mutum hudu, yana cikin mutanen da za su tsira. Shine mutum na hudu a cikin mutanen da suke da daraja ta fuskar constitution a Najeriya. Shine yau za a fito a ce mar dan ta'adda. Na rantse da Allah, kun yi kuskuren da ba za ku sake yin irinsa ba. Idan shi Barau ba zai dau mataki akai ba, to constitution, dokar Najeriya ya zama dole ta dau mataki akan wannan cin mutuncin da kuka yi. Ai ba shi kuka zaga ba, kujerar da yake kai kuka zaga. Idan kuma ba a dau mataki akan ku ba, to duk wanda zai fito ya ci mutuncin wani babba a Najeriya, wallahi ba wanda ya isa ya dau mataki. Kuma mu 'yan social media yanzu za mu fara fitowa muna cin mutuncin manya a Najeriya, tunda kowa ya samu hanyar da zai ci mutuncin babba. Sannan kuma muna so ku sani, wannan karuwai da 'yan daudu da kuka sa suna cin mutuncin wannan bawan Allah, wallahi ba shi suke cin mutunci ba. Na rantse da Allah, jihar Kano ake cin mutunci, tunda ba shi ya zaɓi kansa ba. 'Yan Kano su suka dangwala mar, suka zaɓe shi, suka ce mun yarda da kai, ka je. Shi Dauda Kahutu Rarara idan ba ya raina al'ummar Kano ba, waye bai zaga a Kano ba? Duk wani babba a Kano, idan dan sarauta ne kai, idan kai tsohon gwamna ne ko tsohon shugaban kasa, duk wani mai daraja a Kano, waye Rarara bai zaga ba? Amma da ya tashi Katsina, me yace? Jahata. Da ya tashi yaban Katsina yace jahata. Ya taba yin waka a Kano, yace Kano jihar da ta mun riga ta mun wando, Allah ya muku albarka. Amma yana tsame manyan ku, yana zagi. Hasali ma yanzu 'yan daudu da karuwai, wai dan Allah ina 'yan daban Kano? 'Yan daban Kano kuna ina? Kuna ikirarin ku 'yan daba ne. Yau gashi an zo ana zagan muku gari. Yau gashi sanatan ku an ce dan daba ne, ko kuma sorry, an ce yana daukan nauyin 'yan ta'adda, ko? Wallahi wannan kalma, kun ga wannan kalma da kuka fito kuka sa karuwai da 'yan daudu suke cewa Barau Deputy Senate President, cewa shi yake daukan nauyin 'yan ta'adda. Iya wannan kalmar, idan mu ba mu ga an dau mataki a kanku, an take muku birki akai ba, billahi allazi la ilaha illa huwa, za ku ga mu ma irin mutanen da za mu fara fitowa muna ce musu su suke daukan nauyin 'yan ta'adda. Ai ni ban taba sanin cewa Senator Barau Deputy Senate President shine yake daukan nauyin 'yan ta'adda a Najeriya ba. Muke ta shan wahala, muke cewa Allah ya kawo mana zaman lafiya, Allah ya sa gwamnati ta ci gaba da sa 'yan jami'an tsaro a dakile wannan al'amari. Muna ta addu'a, muna ta, har ma wasu wanda ba sa son Tinubu suke sukar Tinubu, suke cewa Tinubu cewa kamar ma yana sane ya bari
ake kakkashe yan arewa, ashe ga wanda yake daukar nauyi. Wallahi ba mu san cewa barau bane, sai a bakin ku. Okay a to alhamdulillah, kar a dau mataki akan wannan kalma, sai mun yi bidiyo kamar 100 akan wannan kalma, kuma sai mun ga an dau mataki akan ku. Shege ka fasa.